الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار PDP sanatan gobe da girma mataimakin gwamnan gobe shugabanni jagorori da suke wannan guri yan uwana matasa al'umma na jihar Jigawa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. A yau na tabbatar mun haɗa kan Jigawa kaf saboda wannan taro ba taro bane na jam'iyyar PDP kadai, taro ne na al'ummar jihar Jigawa. Kamar yadda nake faɗa kullum cewa ni ina tsaye a gabanku a matsayin jika ɗa na jihar Jigawa wanda na fito daga masarautar Hadeja, Kazaure, Gumel, Ringin da Kazaure da Dutse. Kuma insha Allah yadda na faɗo wannan masarautu namu haka zan tabbata a matsayin gwamnan jihar Jigawa, gwamna na al'ummar jihar Jigawa ga baki ɗaya. Abin da muke so mu yi shine haɗa kan jihar